Fa wata sabuwa, Amurka na son taimakawa Boko Haram a Najeriya. Sanata Ali Indume mai wakiltar Borno ta Kudu ya buƙaci gwamnatin Najeriya ta gaggauta gudanar da bincike kan ikirarin da wani ɗan majalisar dokokin Amurka ya yi na cewa hukumar USAID da gwamnatin Trump ta rufe ta tallafawa ƙungiyoyin ta'addanci da suka hada har da Boko Haram a ƙasar. Indume ya ce ba batu bane da ya kamata gwamnatin Najeriya ta naɗa hannu la'akari da girman barnar Boko Haram a jihar Borno. Ya ce za a gudanar da ƙudurin kan binciken zargin ɗan majalisar dokoki na Amurka, inda ya ƙara da cewa in an tashi binciken za mu yi tambayoyi, saboda haka za mu bincika domin mu 'yan Najeriya da abin ya shafa ya kamata mu sa ido don a san matakan da za a ɗauka, saboda ba ƙaramin ɓarna Boko Haram suka yi mana ba, in ji shi. Sanatan Indume ya yi zargin cewa USAID ba ta aiki tare da hukumomin da ya kamata ta yi aiki tare da su a Najeriya, lamarin da yake sa ayar tambaya ba sa bari jami'an tsaronmu su sanya ido akan abubuwan da suke yi, ballantana ma su ba su shawara. Hukumar bada agaji ta Amurka USAID an kirkire ta a shekarar 1960 domin taimakawa ayyukan agaji a madadin gwamnatin Amurka. Kowane yanki na duniya yana da ma'aikata 10,000 wanda kashi 2/3 na aiki a ƙetare. Tana da cibiyoyi sama da ƙasashe 60, sannan tana ayyuka daban-daban a sauran ƙasashe, sai dai galibin ayyukanta wasu ƙungiyoyi take baiwa kuɗi su aiwatar. Nata shine sa ido da tabbatar da cewa an kashe kuɗaɗen bisa tsari. Ayyukanta na da ɗimbin yawa, misali USAID ba tallafin abinci kaɗai take bayarwa a ƙasashe masu fama da yunwa ba, tana kuma aiki wajen gina inda za a fuskanci fari da kuma inda za a buƙaci agajin gaggawa na yiwuwar ƙarancin abinci a nan gaba. Ku biyo mu da misalin ƙarfe 7 na dare domin jin cikakkun labaran duniyan kunnen kanawa. Fa wata sabuwa, Amurka na son taimakawa Boko Haram a Najeriya. Sanata Ali Indume mai wakiltar Borno ta Kudu ya buƙaci gwamnatin Najeriya ta gaggauta gudanar da bincike kan ikirarin da wani ɗan majalisar dokokin Amurka ya yi na cewa hukumar USAID da gwamnatin Trump ta rufe ta tallafawa ƙungiyoyin ta'addanci da suka hada har da Boko Haram a ƙasar. Indume ya ce ba batu bane da ya kamata gwamnatin Najeriya ta naɗa hannu la'akari da girman barnar Boko Haram a jihar Borno. Ya ce za a gudanar da ƙudurin kan binciken zargin ɗan majalisar dokoki